Buhari da Ramlat sun yi auren soyayya. Auren soyayya an daura muna murna ga Buhari da Ramlat sun yi auren soyayya. An haɗin samadin Allahu kai na safar roko. Aure, Kare na Allahu na kai da ɗinkar roko. aure, Albarkacin manzo na ɗa shugaban farko. aure, Waka ta aure zan Allah sa ta tai karko. aure. Wakar amarya da ango jallasa ni kar na yi gazawa. Tsira aminci Allah da ɗawo manzanka. Aure, Dan Amina dan Abdullahi da hamun bika. aure, Sassa habbai na Rasulillahi da sun soka. aure, Sun rike aure sun narda kuma sun bika. aure. Allah ka kara salati gunsa shugaban kyawawa. Auren soyayya an daura muna murna ga Buhari da Ramlat sun yi auren soyayya. Aure na soyayya an daura muna murna. Aure, Ga kawaye da abokai na ga yau suna murna. aure, Yan uwa na amarya farin cikin su sun nuna. aure, Yan uwa na ango na ga yau suna murna. aure. Jo Buhari da Ramlat Faisalof na ce kar ku rabewa. Shawara zan baki amarya ki buɗe kunnanki. Aure, Laddabi da biyayya kiyo ta a gurin angonki. aure, Ci da sha da tufafi wannan ya ɗauke nauyinki. aure, Ya zama uwa da uba a gurin shigar kiyo raki. aure. Komai ya ce kiyo masarar mulkar kiyo sabawa. Auren soyayya an daura muna murna ga Buhari da Ramlat sun yi auren soyayya. Zaman aure zaki Ramlat karkiyo lalaci. Aure, Ki ba shi abinci a baki har ki masa barkwanci. aure, Hakan zai cire masa kunci har ki sa shi yayyo bacci. Aure. Ai da muke sirri namiji na ki karkiyo sakarci. aure. Ramlat ki gane aure na kike da har an daurawa. Aboki na Buhari shawara zana baka. Aure, Ramlat amaryarka kar ka sa ta tai kuka. aure, Alkawari ka dauka za ka damke amaryarka. aure, Ci da sha da tufafi wannan du yana kanka. aure. Hakuri za ka yi Buhari ka ji karkanu na gazawa. Auren soyayya an daura muna murna ga Buhari da Ramlat sun yi auren soyayya. Iyaye na ango na gansu yau suna murna. Aure, Mama Asiya na ganta yau tana murna. aure, Mama Rabi da Mama Asma'u sun yi murna. aure, Mama Sumayyatu na ganta yau tana murna. aure, Mama Rasulanu na ganta yau tana murna. aure, Baba Nura Shehi na gan shi yau yana murna. aure, Baba Dini da Baba Dauda yau suna murna. aure, Abdulrazak na gan shi yau yana murna. aure, Yaya ta ango na ganta yau tana murna. aure, Yaya Nazira farin cikin ta nuna. aure, Kannai na ango na gansu yau suna murna. aure. Okashe yayi murna. Abba yayi murna. Aure. Saifullahi yayi murna. Ga Bashir yana murna. Aure. Umar yana murna. Aure. Amini yayi murna. Aure. Amira ta yi murna. Aure. Hafsa ta yi murna. Aure. Ga Na'ima ta yi murna. Aure. Fauziya tana murna. Aure. Maryam tana murna. Aure. Salihu yana murna. Aure. Ga Khadija ta yi murna. Aure. Hannatu tana murna. Aure. Ga Habu yana murna. Aure. Bilkisu ta yi murna. Aure. Marakisiya ta yi murna. Aure. Zainab babba Zainab karama na ga yau suna murna. Aure. Auren Buhari da Ramlat Faisalof na zo mi cashewa. Auren soyayya an daura muna murna ga Buhari da Ramlat sun yi auren soyayya. Iyaye na amarya na gansu yau suna murna. Aure. Mama Hindatu da Mama Sumayya yau suna murna. Aure. Mama Rabi'atu na ganta yau tana murna. Aure. Mama Binta tare da Sabuwa suna murna. Aure. Baba Isa, Baba Kabiru yau suna murna. Aure. Baba Idris, Baba Ahmadi yana murna. Aure. Baba Usaini na gan
shi yau yana murna. Yayu na amarya na gansu yau suna murna. Anas yana murna, Sani ya murna, Ismail yana murna, Nura ma yana murna, Maryam tana murna, ga Shu'aibu ya murna, ga Amina ta murna, ga Bainus tana murna, Zainab tana murna, Aisha tana murna, Ummi tana murna, Ismail yana murna, Rabi'at ta murna. Ina kuke kannai na amarya ku zo na gaishe ku. Rabi'u yana murna, Fatima tana murna, Mustapha yana murna, Hafsa ma tana murna, ga Amina ta murna, Ummu Salma ta murna, Abdurrahman ya murna. Auren Bahari da Ramla duk ku zo miyo cashewa. Soyayya an daura muna murna gaba da Laura sun yi auren soyayya. Yau suna murna, Aisha tana murna, Ummi tana murna, Lawisa ta yi murna, Zainab tana murna, ga Khadija ta yi murna, har da Hauwa ta yi murna, Fatima tana murna, ga Rukayya ta yi murna, Marakisiya ta yi murna. Ina kike Zainab zi an ce da ni in gaishe ki. Nafisa ta yi murna, Fatima tana murna, Maryam tana murna, Fidausu ta yi murna, ga Nafisa ta yi murna. Sista Farida an ce da ni na gaishe ki. Auren Bahari da Ramla Faisal na zo mi dan sewa. Soyayya an daura muna murna gaba da Laura sun yi auren soyayya. Abokai na ango na gansu yau suna murna. Ina Anas ko murna na ganshi yau yana murna. Kabiru mai kaza na ganshi yau yana murna. Samin ni doko na ganshi yau yana murna. Ina kake angon Fatima dole ne na gaishe ka. Innuwa abokina na ganka yau kana murna. Sahibu angon Hafsa na ganshi yau yana murna. Ina kake angon Na'ima Habu yau zo ka taka. Ina kake Sani bin Imran ka zo ka dan taka. Har da Yusuf angon Zainab na ce na gaishe ka. Ina kake Kabiru Kebi kai ma zo ka taka. Isa yana murna, Taladi yayi murna, Khalid yana murna, Abu yana murna, Bashir yana murna, Awwal yana murna, Baba yayi murna, Abu Sarki yana murna, Munzali yana murna, Dan Hassan yana murna, Shu'aibu yayi murna, Tasi'u yana murna, Muhammad yayi murna, Sale yau yana murna, Usman Tiyaman na ganshi yau yana murna, Ilalu Abban Mi'at na ganshi yau yana murna. Auren Bahari da Ramla duk ku zo miyo cashewa. Soyayya an daura muna murna gaba da Laura sun yi auren soyayya. Zan ba ku namba ta 08 kusa 0 67 77 kusa 27. Ta tafo karshen ta in ka kira ba zan ki na ɗauka ba. Soyayya an daura muna murna gaba da Laura sun yi auren soyayya. Mutanenmu na jihar Tawa dole ne na gaishe ku. Musamman iyayenmu dole ne na gaishe ku. Ina kuke yan ƙadaidaita kuma na gaishe ku. Faisal ne na ku kun ji kanku yo mantawa.